bayan Allah barkan mu da wannan shekara Allah kuma ya maimaita muna Allah ya maimaita muna mun kai sabon shekara ya sa mu wuce sabon shekara zaman da dama an zauna shi sunan Allah ne to da magana ya zo kan mu ne kuma muka so mara sunan Allah mun ne misali daga Allah zuwa ga wannan la'ananne shaytani da kun san shi Allah ya gaya muku makirin ku ne ku tsoro shi sa'annan ni ban da harshen da zan iya yi mai Allah Allah nan da kanshi yanda yake haka yake wani yayi dan yabe shi da wani harshe kamantawa ake to haka shi Allah da kanshi eh dukkansa tun wani addin halitta bai yabe shi ba da cewa alhamdulillahi rabbil alamin wai yabo na ga Allah in baka san wannan Allah ne din ba shi abu ban yi tare ma'ana mare ni tare kai shi ne Allah nan da yake maka yabo na gare shi bayan Allah mun yi salati da salami zuwa ga yin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba don komar muka zauna nan ba don soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi din muka yi ma salati da salami da mutanen gidan shi wa'anda suka amince da annabtan shi da kuma abokannin shi wa'anda sun bar harkan suka taimaka mishi don mu samu aqidi sarki a yau da kuma wa'anda ba su tozare da annabi Muhammad ba amma sun amince da annabi Muhammad su mu kenan to Allah ya sa mu cikin wannan addu'a har zuwa ranar tashi alkiyama bayan Allah masu annabi Muhammad Allah ya sa su wannan addu'a bayan Allah na yi murna da zaman jama'a a wannan taro gashi karfe uku kenan har yanzu ana zaune saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi annabi Muhammad ya san da ku don haka ya ce wai mutum duka na tare da wanda ya so shi tunda kun so annabi Muhammad ji annabi Muhammad wai ba adalci ba da shi ya shiga aljanna ya bar ku a'a kuna gaba ne kuna shiga yana kallon ku kuna gaba don me albarkacin soyayya wanda zai kiyama ba da soyayya annabi Muhammad ba to wannan shi da kanshi tambayi kansa don soyayya yana da masai bane isa bayin Allah an kore ni in muku magana nan ga game da batun zikiri da amfanin zikiri da kuma ilimi to maganan guda uku kenan zikiri da in zikirin aka yi shi amfanin shi da kuma amfanin ilimi to bayan Allah daga nan sai mu gane to wani abu ne zikiri azzikiru wani abu ne ake kira zikiri to a cikin Qur'ani dai akwai wurin Allah na ce muna inna nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz wannan aya Allah na ce wai mu wanda muka sauko da wannan zikiri mu su Allah kuma za mu kiyaye wannan zikiri daga wannan aya zikiri ya zanto alqur'ani wannan aya kuma Allah na ce wa idza qulaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan وإذا قيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا على جنوبكم وإذا اطمأننتم بمعنى من الصلاة فأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقودا نعم الله يجي وي باين الله إن كوني صلى إن كون كاري صلى وأنبجي الله وأنبجي الله أسريني أزونني أشين كدني وأنبجي الله in kun kare ambaton Allah ni ma'ana in kun nasu daga wannan ambaton Allah to kuma sai da sallah daga nan ga wannan zikiri kuma batun zikiri idan mun yi salati yau mai juma'a fas'au ila zikrillah wa zaru bai zalikum khairul lakum in kuntum eh wa idza qulaytumus salata fazkurullaha bayan Allah kuma ko ma baya idza nudiya li salati yawm al-jum'a fas'au ila zikrillah wa in ai kira bi ma'ana ranan juma'a kira na sallah
bayan Allah ku yi sauri zuwa ga zikiri daga nan zikiri ya zama sallah wancan zikiri batun qur'ani wancan zikiri kuma batun zikiri da muke yi wani zikiri kuma batun sallah dan zikiri ya zo da ma'ana uku to amma in nan tarika ce batun zikiri wani abu da bari ba batun sallah bane ba batun alqur'ani batun zikiri ko da yake muna sa mun sa ma wasu waken mu da suna zikiri mala tijan zukari al ismu ma dalla ala musamma wa lam yaktar jizan kiko musa mai suna musa mai suna ba alifin ba alifin ka ba aikin ka ban aikin mu amma ainihin zikiri shine wanda kake yi shi ba da yabo ciki ba in waka ne to zikiri لا يبقي الفو عليه صلاة الله ما ذر شاركم وغن نتاما من طول البسنة عليهم غير مقبول عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد فاتن ما أبيك ولا خاتم لما سبق ناصر لحق بلاك ولا هادي إلى سرارك المستقيم وعلى أهلي حق قدر ودار العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين عدرا شيخ الني مدهو في مكدا يوم المادري إلينا نقوم يا يوم ماتا نسلم ترسل تشينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم معلوم قوة يا سنشي سنشي قرآني معنى نقلا عن سنشي أهم كلم كما أقلا عن سنشي إشارة ما عن سنشي سنبري أكايدة نمسلين تشينا شريعة وانده فيك إلمي إن يتبتد أبو سوء الأبو لي سوء الأدب لي كي إنكاين أبو وانده فيك إلمي إن يتبتد أبو yace abin ga mai kyau sai kai ka fito baya kai suka to su bul adabu wurin malum tab sun tabbatar da maulidi kai wasu ma suka ce dole ne a yi maulidin annabi wasu suka ce a'a jaizi ne kaga dama kai ka dama ka bari wasu suka ce a'a sunna ne mai ƙarfi karayar da tabi'o'i na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda hadisin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man aya sunnati fakad ayani wa man ayani kana mai fi janna wannan kana ba fasaran kana bane ma'ana lam yazal fi janna wanda ya rayar da sunna na kamar ya rayar da ni wanda ya rayar da ni to ni da shi tare muke a aljanna to gangan malum masu tabbatar da haka babu shakka ne maulidi na annabi Muhammad tabbatacce ne kuma ana nuna ma annabi so da kauna da yadda ne taro duka baki daya ya dace na annabi Muhammad ka ce taro na Allah ne gaba daya saboda ba wanda yake ya sa annabi gaba yana so ne ka Allah subhanahu wataala ba wanda ya kai Allah subhanahu wataala so annabi sa shi ya ga dama kuma ya so shi ajiye shi inda bai ajiye kowa ba ya ba shi abin da bai ba kowa ba ya yi masa kuma abin da bai yi ma kowa ba a cikin abubuwan da aka yi ma annabi Muhammad bai yi ma kowa ba sallallahu alaihi wasallama an yi isra'i da shi aka yi miraji da shi ma'anansa an ɗauko shi daga maka dare ɗaya aka kawo shi daga baitul miqdas lokaci ɗaya aka ɗaga shi daga baitul miqdas zuwa sama'i fauka sama'i ila ma sha Allah a cikin lokaci daya da gangan jikinsa da hankalinsa da idonsa da takalmi kuma a kafansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam kansa suratul isra'i ya sauka wanda kai kaddama da suratul isra'i ko kai kaddama da mirajin annabi malum ma sun ce kai rita Allah kiyaye to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci sai ya kwace za mu duba ta yadda za mu sauko da shi wanda yake zai amfane mu malam mai jawaratul kamal wanda yake annan mamman shi kuma ya karanta a nesa cikin hadaransa jawaratul kamal yana da harufa a 390 harufa
tunda da Allah masu wa salatin ta'aruf na biya iya wuce ka kirka zaka same shi 395 an karbi shi kan yanda yake amma an ka kawo shagal shagatin nan ka san kowane shagal da ke kan harfi harfi biyu harfai ne sai a yi idgamin daya a bada shi tajdidin alal akhar to idan